Oy! Bu ne? Abu oldu ki? To, Allah ya ji musu. Amma ku kusan wannan bidiyon da kuka kalla ba gaske bane ba. Mun je in nuna muku yadda ake haɗa wannan bidiyon. To mutane sai a yi hattara, yanzu ba komai ake gani online ba a yadda da shi. Wannan bidiyo da kuka gama kallo ake ake ma'ana kallace ne ba za ku gani. Bu ne? Abu oldu ki? Yok ölmedi yok. Atlantik yağı olmasaydı ölmüştüm sen. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta ku share mu abokananku masu yawan tura muku mutuwa